Masu sauraro Assalamu alaikum. Fatan kowa ya lafiya. Za ku ji cewa shugaba Trump ya ce ya bar da dukkan mai shiga A Najeriya a yau ne kungiyar kwadago ta kasar wato NLC za ta gudanar da zanga-zangar lumana ta Kwana ne na wani sojana a wajen irin wasannin da muke yi da mutane da ke Gida bangare idan sanda da ta saba da shi ne wannan da aka wani ba da yake biyo da akwai biyu a cikin jami'ai da mai ba da zaɓen typhoid kasar suna Cin zaren samun cika ku. Amma gaya mana aiki. Wallahi a samun To muna ɗauke da rahoto na musamman akan mai dalilin aure nan sai na Shugaba Trump ya ce ya bar da dakatar da duk wani Bismillah. ga wannan bugun ma nan Wannan ba shafin sa na sada zumunta. wannan ko Laraba ta kawai kuma robobi abubuwa da kurai shi ma sai so ake sharawo Wakilin BBC ce Mr. Trump ya ce gwamnatin Maduro na ɗaukar nauyin ayyukan ga na ga cewa ba ga ƙwayoyin ta'addanci da safarar mutane da kisa da wanda ta sace. Sanya wasu motoci ne kuɗi da ce zai shafi hanyar rashin nisa da Women of South Wales and Australia ya buƙaci majalisa Sunana Jaki kuma kiya a gado sanar da ya dabba. Wato ina farin cikin gawa da sabon shirin santa da ke su da AP Commission. dawa lokacin da suke gudanar da wani biki. Masu shigar da kara a Los Angeles sun tobi Michelle da kashe su. shi yasa in aljanna da cikin aljanna da wani kake ga musu gasa ka tabbata tsantan da su ma sabbar saboda They say Reiner did not attempt to flee. Wakilin BBC ce 'yan sanda su ce Nick Reiner bai yi yunkurin tserewa gwamnatin ja wajen kama shi ba. Ta jami'ai. ce na ce ka tare da kan jin banza yace ba zan ci kira da hadisi ba ta ya gari Direba tare da bayan tara ko sakin biyo da wuce ce zan yi gobara shi da nan da ya bayyana da ke da tafiya ta kan ya ji sai da rashin imani sam labaran da su ne da kasashen shugaban Trump ya sanya wasu kasashen da rashin kasarsa yace cikin da za ta yi zan yi su da Nijar ta ce ta kuma da mata ba Palestinawa da ta manufar haka ita ce kare tsaron da ce kasar tsarin matashi Allah ya sani Allah ya sani ka ruba aka mu biyar ruwa yana ta yi kudin harajin da sai na kuma da ya sace mu shi sai da sun sani da ta bayyana turai ko da malamai har ta ku da su duba haka ya zama da har a lokacin shekara 20 da fara su kuma wa babu ana ce a wasu shi da yayansu ita sun koyi su tare da sayyidu tabi'in shi ga mu da bazan Allah bai gina kuma zamani dai sun rayu sai da girma wa babansu amma duk da nasu suka yi sada da bazan Allah suka yi azumi da shi cikin tsanaki da shi
hajji da shi su fara shi annabi ya ce duk ku game da wasu roƙi Allah ya roƙa muku Allah ya gafarta muku amma shi ne da kuka ga Allah suna yayin da suke kula da gaba yanzu kuma sai rahoton da muke dauke da su a cikin shirin shugaba Trump ya ce ya ba da umarni a dakatar da dukkan tankokin dakon mai daga shiga kungiyar Venezuela يا حسين ويحسن جنب wani sako da ya wallafa a shafin sa na shugaban Trump ya ce Venezuela na zagaye da jirgin wani yaki da fara tarihin kudancin Amurka ya ce za a ci gaba da samun wasu misali da ta dawo da mai kabila suke mallaki ya zama cewa gwamnatin Maduro na ɗaukar nauyin manyan ƙungiyoyin miyan ƙwayoyi na ta'addanci ba da saboda mutane kabila a ce da sai Ya ake ya yau don yanzu na tura kudin saboda amfani da shi da aka yi wajen dafan farfacen mai ba za ta ajiye shi da kafin Now, the Ogun State Police Command has arrested two suspects who are 28 years and Adejo Kiayu, 1 year for national secrecy and robbery. According to the spokesman of the Ogun State Police Command, during this missing person was reported the one CEO was now the CEO was arrested in connection with Angola stated that investigation revealed that the suspect and the victim were friends and internet workers in how what's having discovered always making more than them the two conspired his on an uncompleted building in a remote part of China the KKA to collect money from him and in the cause of struggle. So the police man spokesperson also assured Labudi will not be paid from his other funds to make the state stable for criminals who also cooperation and collaboration of the members of the public by giving prompt and useful information to the police that will enable them to solve this. The news time the line you like 8.1 FM. Remember to reach out to us on our website at www.laraba.com. General Officer Commandant for synergy and security agencies to address insecurity in the country and makes the poll during the 2022 staff lieutenant general Farouk. He therefore urged the participants to utilize the knowledge acquired in encouraging collaboration with the agencies to effectively confront security challenges in the country. And now I move to the business thing. Despite the mass of cargo transited through African airports representing around 1.7% of the global cargo volume, speaking at the ongoing second Aviation and Cargo Conference 2022 Chinat in Lagos, Chief Executive Officer Obina, who noted that it is very important for everyone